Majalisar Masarautar Kano a madadin jama'ar Kano na farin ciki da alfaharin sanar da gagarumin bikin bada sandar girma ga sabon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Sarki Aminu ɗan sarkin Kano Ado, jikan sarkin Kano Abdullahi Bayero, jikan sarkin Kano Abbas, jikan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, jikan sarkin Kano Ibrahim Dabaci Gari. Allah ya ja zamanin sarki ya riko da hannayensa. Za a gudanar da wannan babban al'amari ranar Asabar 23 ga watan Zulƙida, hijira na da 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan Yulin shekarar 2021 miladiya, da misalin karfe 9 na safe a katafaren ƙwaryar filin wasa na Sani Abacha da ke kofar mata. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi bikin lafiya a gama lafiya. Kano ta daba watan Bungiwa, Jalla babbar Hausa, garin da ba Kano ba dajin Allah. Muna roƙon Allahu ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, ya yi riko da hannuwan shugabanninmu, amin.